Ƙasar Ivory Coast ta sanar da shirin janyewar sojojin Faransa daga ƙasar, wanda hakan ke nuni da kawo ƙarshen daɗaɗɗiyar alaƙar soji ta shekara da shekaru a ƙasar. Wannan na zuwa ne ta bakin shugaban ƙasar Alassane, inda ya tabbatar da cewa a watan Janairu shekarar nan sansanin sojojin Faransa zai dawo ƙarƙashin kulawar sojojin Ivory Coast. Daga Kamaru, shugaban ƙasar Paul Biya a jawabinsa na ƙarshen shekara ga al'ummar ƙasar ya nuna cewa har yanzu yana son ci gaba da shugabancin ƙasar, inda ya yi gargaɗi cewa shekarar 2025 ba shekarar gudanar da zaɓe ba ce ga Kamaru, shekara ce mai cike da ƙalubale. Sai dai masu sharhi kan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa na ƙasa da ƙasa sun ce Paul Biya na kallon kansa a matsayin shugaban ƙasar Kamaru da ke tsakiyar Afirka, duk da wa'adin ya ƙare a shekara ta 2025. A jawabinsa na sabuwar shekara a ranar 31 ga Disamba, shugaban ƙasar riƙon ƙwarya a Gini, Janar Mamadi Doumbouya, ya jaddada ƙudurinsa da maido da ƙasar kan kundin tsarin mulki. Mamadi ya sanar da cewa za a fara aiwatar da shirin ne a cikin kashin farko na shekarar 2025, wanda zai bayu zuwa ga zaɓen raba gardama. Hukumar da ke da alhakin kula da dukiyar al'umma a Mali ta zargi tsohon Firaministan ƙasar, Choguel Maïga, da almubazzaranci da dukiyar ƙasa. Hafsat Salisu mai sauƙi, Afirka a yau.